Man, at the legion, near so many archimen. Many archimen is a bio than Matafidi to come on Musake, Italian Zanswam. Zabigin and Chama and the Zango begin as I take in the Mandarayawan. Many archimen don't Anna don't put on my dear siasse. So say. Matter of Kuti, Duke Manny, Jordan Junction, me agree me as he asked to Akamata Mahadas, I be up here, look number Mopua party or the Manny Mopo. When you are the Tanyangas, we won't be in Kumata, my young Ginio than Afara, Danganitson, Gishas the Matiachi Voltashi, Kosayan, and Ginio than Afara, Ama, the Sioda Miaul Vimichimishi, to Manny Zers. Nazar, you don't judge him to Zar. Bama for Nigeria, Zutum, Bama for Gamon Zutum. To Ama, as I begin the Chamar, Nirum Akamata Mifi. Nibi teller Nirum Akamata Mifi. To Miao to Makonum, Yawan Kumacha Kongum was. Mianukumacho, I still may live your dung, Ginu the Mayeliba Konum Yellow. To Andara Mukon Gaskia, Ginio the Yan Chica Kumbuni. Yodan were lap to lap, Yodan were lap on Kumato, she can. A mother and the Jan, Babu, and you'll demand to Matanyangas Kongan. Kono, I sing you to Miani Matalir, Gom Nagindi than Chirai, Dulkujeras Yawan, Makareki to Upquat. To Amamuli, Atembi Alkali Monda, Nambong Ato to. Yan aure abau fi aure ne dina cha su dinan don na yir din su ko tete do auto yan an yul ya dilidin ba wa yadda ta ci mutunci gon mun faram ata wato kuma ba wa tin urban local government asake firin alkauli mun wam nan bon nan bon bisa mai ups godan ko no ai sun ba sai mai akwana to amma duk godan church for tuchong akamata mu ci gama wam alkauli dan murin bi dan cikar dan ka varika ka bauchi yawon sun a cika shi wasniya in kuma ya cika alkaulin dan atan biin kuma chetinniya to man karake a sake tubu handa in kya buwa ta kam akwai ginyo dan wadiafiya kafin mun mul irvigi mesu musumi kar zosu munda cha to a matalir isa yugo da matalir mad malir ginni ba afin afin to ginyo da miya su mu kafa al siyasa bauchi ko miya karamin wum duk gyagyo dan cha su duk gyagyo dan cha su gaskiyan citu yinnan lun da mayirin miya cha ta yafin munin madiya majlit mu kuri mun bi lu gonda da mayel wallum asirimi mu cha to duk gyo dan wananu governor in yafi alkauli ya manfin don Hadiza da kocin gwanma Allah ta fi auto Hadiza zarda sosai ka taba yin sindin zar sai kiya furtin din basin ko wurba ko kuma mulki to ginyo da miya su ko nuti sun yi yanci to in miya goda gin yafin malliti dan lu mukidi sai zangi da miya tugo dan wakwatantai to amma mun bin alkauli yau da murin fimi nan bon auto ba fi auren ni sun gun konu cana nan gwamna ba ngin yau dan afin ko project nan bon a commissionin a tata jakabnin gidi da kabi kuma a kabnin nasara urba kabkin nasara ma yi sun amma yadda yau dan hausawa chakon to tuke yin burgubtin kayan vim burgubtin da kai sun to ci zari to yi sun gun to duk yoda ya auto kab nasara amma duba kabun isa yugo da kabun MA kabun ya da hiru da babba gonnan a ta kab nasara to sai murin don tsanani diyarin yadda yodan ba wadan gab alkauli yodan afin auto naldinin cha bugatar dinin amma duk yodan ayi sun bauchi ya man milti din yodan miyan dinin bauchi dun channelin din yodan Nigerian kwata kwata ba gonnan yiru ma taba yalganin ma handa dai ko kyasir dinin America yawon sun ko nuwe sai tunatta to
alkawli gima a kare tace auto ba wuce mutunci gon don annual da dilludin amma yawon duat sazariyo da miyar tabauci dun biyo dan ko nuca dubu niyani wato baba waziri rindi mulin a annual da to sai ya litzani lar kasuwa ba irin ganyo dan chafin kuma duk yodan chace fitucin kuma ayi sun cunyi kuma cin murga lapkin vi lapkin agi commandment yodan mayor dokoki yodan chomfur musa auto in chafi biyaye iyaye wa mun a dingin wanda raka mun kuma butkinwa ma ba wallet sosai to aman to duk yodan ya auto fi biyaye iyaye was mun kuma man wuto tilli baba goshi asarautu tu yani babas ba chafi ti biyaye mun yisin to dashi ni fi chong me kon ba ni fetin lalacha tutu to na nirin atume mu vangal ni na dan kambi gondi dan chongin was auto ngin yodan kyafi kalalace kuma a fi gishi kuma gumtaka kujere yan gintana ni shugaba wan to akamata a bitalki alibiki murin kuma auto ba watin urban local government to miya su mu tabbatar ki minito ba urban local government yodan ma cha political action kaman local government ka ki gilta pucin kuma ngishin miyarta aljakka ne kwata kwata ngin yodan chanyom dan chachi yan a cha local government yawon ta dia ta furo kongina ta dia ta fi ngishin government kwata kwata miyar shi chon kuma ya cha me ya ci zaben ne yaddo da me kon alif campaign ma tabbatar ki muni masake kongin da duk yodan a ci urban local government duk yodan a ci urban state sai me afi bincike makaburu baidi don ta mafi kilamin gai murin tawto wai biya salary akan kare wato wurba mun la yawon su mun pension cha biya shin gratuity cha biya shin ya gon cha fi limnandam ta turban jima akan yata to me aman ni gwamnan ai shafi min me ni zar me su mutu ishu ka kin birin local government don bayan gin atamfin kuma duk yodan a diya siyasa yan kafin gin yankin gwamna dan woman cha ba za su tabbuwa ba kafin ba me su mu furta lefi alibikin to amma gin yodan mu yardan yan citu yadda yodan alsu ba afi lawon gipujin kuma gipujin atanyular tu zabe kuriya mun di dan ba lib yodan ta furta kai ya tofin afin gin wanda dan amma shafin bununu ba ma auto kan tafin gin wanda bununu amma kamata in kyafi bununu ya gina munwa ne jirsu yan uwa amma ba ka tace zabe danin akamata tuna ta gipuji so duk yodan wa fingin wani gipujin amma an to an yan gasum gindi tun dan an yan gas puji yan a fingin wani gipuji kuma kyani mun puji ki da dan kyayi lagu ne amma ka yi sun yi tuti ta tun zabe wannan kafin ba ci na ni gwamnan ya gonci auto mun san gami mai gane in biyar ne ba matallar da tifi dan an bi zumsu alta dusan lawal sun yolli leren mai gane in biyar ne to amma yanshes dan ta halicciyar ta auto ba ma wulfi gin ta afi da tife shiya to ya muro kon gin cin dagar muro wum gin ba cin dagar ai da shi shi tifi da tifi to amma to ba ma ta futun gin dai amma tun nan yanshes dan ci auto mai gane in biyar ne ma ta wulfi datum zumsu zuwa lereti ya nan ne ta afiya kuma ya kisan su gamis dan me ko ni kakkap murin ta ci zabe wasu ne nin ni in afiya ni bohol ma in abin da dana to yan afin kuma mitu tunani to ka sake ta buwa ni dan ba wasu sake ta su gundi ta mangal zabe wanan ko yan Joaquin Chang ask ta kashishi kace buwa murin da ta man firin ni mune tun nan kafin tun lokacin gin a da yafin nan kuma me su kuskin gishi gon na mai yan jito duk bilgan gam dan ke ya da mi yasin ni murin gin cha in giza ge gyo dan cha su bil mi gamin ya won gi puji muri cha shi shi cha lob ya gon dan su wasan ta sabar gin yodan ma taba wum ginin gindi to in kya bincike muri ni nugun cha furshi urbaso nunurun cha cha sha iskancho nunurun ya wuta tun gabshi wasu yi wuta tun gumshi wasu yi kakkap alli da gwamnan kinnal ya lofin kuma kya su an gab gamo fa bili mun ledin duk ma sha kon gin gishin zangiyo da mi yarda ya bil gamo fi to tigamai ta miyani hindi to miya kare ki dun Allah a fi cin
Measu Abu Air Marshal Abubakar Sadiq Baba Murin Nazarmbuni Ama Rianima Angabdil Matai. May you or dear Vermi Gundi, may you or dear thing, may you or dear Gunio Dangashafa Pujitigia, Ishukaku, local governors, what dear thing. Among Nambon de Mersu, Matabatar Konum, and Yas Cesar, Yanchi to Air Force University, then Yawanta and Gambian to Yanchita Liljoy, Bani Yanchin and Mulin, the Matawul Face, Michimtu, Kuma, then to the Man Dambiernes Garden, to Tatiata Tabateri, Tabateri, Matajata Swapi. To kiyal ngin yo dan afara tit ya tifin to amma ya wonsun layo da me fiti yani ma tu yan president buhari a chatas kai to tvurmi billion tan tan don to mafi air force university puji kuma ma tabbatar ki mun ko me tun gidan wannan murin ya nayin governor air force university wa tabbatari don ko dan ngin ko na yawan ma na wulfes ko da mulki campaign kimsu ma wul kawo mi mulki campaign da skawo mi gidan yau da murin kuwa to koyan ni air force university kawai ga mutu wa sauyan gati mun da damiyal kuma wulir martaba ji sosai ya ka puji so viyo da mesu a gane gidan da mun da amma ba dole sa da makwanshi kwata kwatan to amma murin ba ni zariyo da malutun kuma karshen gidan yau da mesu makarakiyan cito pangana yele kad zart yel toy gil gi puji ah me afi ni gomni me ani zar kawai pang a yele ni nirin mun alkalere chiraye ni nirin mun gi bauchi chiraye ni nirin mun toro chiraye ni nirin mun misau chiraye ni mun azare chiraye ni nuun ta boto zabe guani ba isa ta daura zar a danga gwamnan sai ka kab bauchi ya hada gami kar mu kuskura the girmi da muskin mafi iri kuskuri yau da matafi lokaci MN dan chawo tum tallir MAD ai ba ata ci gilin ata ci ko local government goyi bauchi guda zupsi ti tok nan dam amma ba ata ci gilin mun gilta ta buwatin gil kadin atan da kuma muri ta shishi dan atu gwamna auto ba wo fingin won gilin don mun gilta ta vurtun zun ya shi kadin ba ta buwatin kuma voni wops mun wanta ta tumbe shi gwan amma ko nu dan ci ta kim chawo mun kim ai sun gin yo dan cha fara kan bauchi ai sun to kawra bauchi zabe nan kuma ba mai su munwom mu man daga haliyo da mangam gwar kan ya gonta cha mi mutun yom zabe wom mu laira kawra ta man dadi tiyan kuma ba fi min gin won mun murigin kuma ta man tai rai tutu ba mu tabbatun wofin so valci cha wutu ka ummi amma dabara yisin gungun an daga gidan ana ga gidan wanda rijiya in mai wuta ma buwa murinin kuma ya manci zaben ni to mai sinto mai ani kadirin manguwar ta gama won viyo da mesu mulir jandi ma ni ya rike min mai fi addu'a to chonta kara mi tsingin lafiya chonta kara dan kun zumunci rai kuma mun riwam ya gidan shafi holo chamba dan kari ko ci ka dan dan kari kai kuma tun ba dan kadi ta wayi kawai don wurba local government nan cha nyom ta furshi tu wurba yo dan ta furshi na Allah cha fiqni amma ba gon wasu wannan alirin gin wandi dan watun rayo murwam munwam ko ta canje al'amari yo dan me ani mutu ga mum gai a jihai ba gon wasu dan yir arziki wannan tutu a task kaura dan wata maka gon gai tafi arziki ya ka zaru nin biyar ne ka kapci anga cewa su kawai abuwa kawar so da tacci gaba ta nahin albiyo dan tatu ta tuwur ba tin jak aljufu amma ba nan gin yodan ta diya tallar di dashi ya sun da baduwa sun yi sun ci ta makami a gwamnati ga kawar nin nirin tafi dashi ya sai nin nirin tafi gwamnati tunani yodan aka mata mu firin di kuma duk libiyo dan gurba ta yayi abocin in ya vur kun zar ko nga zar lada dan kayil ba gwamnati ya tura wurba da dan so gi man to ba cha su min cha su ya su wapu amma mun ya gi da mulin shirai buwan kawra buwan kawra buwan kawra dalile sun tuni ta ci gaba kawai ti tunga wurba tin jak dashi aljufu ti fi holo kai ti lirmi baraka min da damiyal amma ti lir bohol di ti lir da tum di ti lir makaranta di ngin yo dan ba ta da ta fi ngin di so koyan cha su min musun gamom kar gonta yalla ta lirmi libji min ni ko ta jahilce mi to mu tafi kawra dan annually da kiri kiri mai sun to cha su min
dilunsu makamiyo dan afurmuriyom libiyo dan munyo dan tatangab tufi arziki ga tete makamun wasa kakap anam shiwur bagai ba cha biashin to dalili ne inda kun zaro shishi da yawon wutatulbuwa kaure so men de makoni kuma vinda makoni mbiyar ne kan yangona isun to manga mbiyar ne to nyolli tindaka radio ko tindaka tv to karyan ganiyun to karya tanganiyo da makoni to wutunin mbiyar ne kan mianga so manyar munda kuma chonto sirmi zan gobbiya ya manual da manual da kwata kwata mu bua air marshal me bua air shell mu bua ni university puji mu bua ni ngishi gagon kuma dan wadi afi mimun yan air kuma ndu ko mu dan me auto nu bumo poi ai air marshal stay dan kutun ngadnos dan atai lokaci wani chaka soja ba ngin yo dan wallirdin gwar kan yo dan wallirdi dan ba wadi man fitmanu amma kaure yawan muriwom an yom midi lerdi kotu tafi mi shariyom da hukuncin su man ta tsami wofi to irigya yin ngin yo dan nukus kan ngin yo dan in mi auto mu daura ta gaida dan ngin yo dan wa dinga firin ngin di bulgin gam ta yaddi yo dan wa cimutuncin muriwom to gi ba mai yaddan ba sai ba yaddi tigin sam yankin kun zar mandiya to dan owa kashi shi ka fit gaba gade kafin ma a cattu na nirin afare sun ginyo da mai karaki da bandi chonta sirmi zan gobbe chonta cha kuma wum viyo da mukoni an yolli ka kabwan abuwa buli abuwa air marshal in kya figi to ci ka chop ya lopi ka chop mi opi rendi manyar VIKZAARTV.